labaran duniya, labaru da dumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanun su. Mazauna garin Jos sun bayyana mabambanta ra'ayoyi kan jawabin shugaba Tinubu na sabuwar shekara. NNPCL ya karyata batun tashin farashin man fetur zuwa naira 1,200 a maimakon 620 a gidajen mai. Ministar Buhari ta yi watsi da sammacin EFCC kan zargin wawure biliyan 37. A labarin ƙetare kuwa mutanen da harin bam ya kashe a Iran sun haura 100. Sai kuma a fagen wasanni inda za mu labarta muku cewa akwai yiwuwar za a yi hutu a Premier League domin ci gaba da FA Cup a ƙarshen mako. To kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu, mai karatu Suleiman Hassan. Mazauna garin Jos babban birnin jihar Plateau sun bi sahun takwarorinsu na tarayyar Najeriya wajen yin tsokaci kan jawabin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na bikin sabuwar shekarar nan ta 2024. A cikin jawabin nashi, shugaba Tinubu ya bayyana cewa gwamnatin shi na sane da halin kunci da 'yan Najeriya ke ciki. Wakilin tashar Unity TV da rediyo Haruna Umar ya haɗa mana rahoto kan ra'ayoyin mazauna birnin Jos ɗin. Tun bayan gabatar da jawabin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na safiyar ranar Litinin 1 ga watan Janairun da muke ciki, 'yan Najeriya ciki har da mazauna garin Jos babban birnin jihar Plateau sun yi ta bayyana ra'ayoyi akan jawaban da ya yi kan halin kunci da al'umma ke ciki. A cikin jawabin nashi dai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatin shi za ta mayar da hankali wajen inganta rayuwar al'umma ta hanyar inganta samuwar wutar lantarki da wadata su da abinci. Wasu daga cikin mazauna garin Jos na ganin cewa kamar dai akwai haske a cikin jawabin nashi, yayin da wasu kuma a gefe guda ke ganin cewa kamar akwai sauran rana a kaba. Muna sa rai, muna kuma mishi kyakkyawan zato in Allah yadda zai yi, domin muna ga kamar yana da kyakkyawan niyya na yin abubuwa da yawa kasar nan. Lokaci ne kunu mutane abubuwa babu da hakuri kan wasu abubuwa, domin shugaban kasar yana da kyakkyawan shiri domin kasar nan, amma in Allah da muna sa rai zai yi abubuwa masu alheri zuwa ga jama'a. Kira na ga gwamnati su taimaka mana, su provide nan mu da taki don mu iya mu yi gona, in muka yi gona mu we can feed ourselves. Su ne zai kamata su control mana market din yanda zai taimaka mana don mu siyar da kanmu. Muna addu'a tunda an ce ana so a samu alheri, to muna addu'a wannan abu ya tabbata, amma ba dole bane fa ya tabbata, domin abubuwa ga yanda suke tafiya. Kullun tattalin arzikin kasa dada rushewa yake, to tunda dada rushewa yake kuma kaga mutum ya ce lalle ne kowa da a wadatar da shi, wannan gaskiya ni a tunani na ba zai yiwu ba. 'Yan Najeriya dai na fatan cewa gwamnati za ta aiwatar da tsare-tsare da za su cire su daga halin kuncin rayuwa da suka tsinci kawunansu a ciki, musamman matan bayan lokacin da aka cire tallafin man fetur. Haruna Umar, Unity TV Jos. To an gaida Haruna Umar. Kamfanin NNPCL wadda shine ke kula da harkar man fetur a Najeriya ya jaddada cewa an yi waje ne da tallafin fetur ɗin baki ɗaya. A wani jawabi na musamman da kamfanin ya fitar a kafar X a ranar Laraba, ya yi watsi da wani raɗe-raɗin da yake yawo na cewa farashin litar mai ya haura zuwa naira 1,200. NNPCL ya musanta wannan batu, inda ya ce ba a rage tallafin man fetur ɗin aka yi ba, an yi watsi da shi ne ga baki ɗaya. Ya rawaito cewa kamfanin mai na ƙasa wato NNPC ya nuna babu abin da gwamnati take biya na 'yan kasuwa
ana zargin yadda dalar Amurka ta tashi dai da kuma lura da tsadar ɗanyen mai da tsadar ɗanyen mai ne suka sa jama'a ke ganin akwai yiwuwar farashin man fetur ɗin ya tashi. Tsohuwar ministar jin kai Sadiya Umar Faruk ta ki amsa gayyatar da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta anniti ta EFCC ta gayyace ta inda ake zarginta da karkatar da kuɗi naira biliyan 37.1 a lokacin da take shugabancin hukumar ta hanyar ɗan kwangila James Okwete. A baya dai rahotanni sun bayyana cewa a jiya Laraba ne EFCC ta buƙaci Sadiya ta bayyana a gabanta domin amsa tambayoyi a babban ofishin hukumar da ke birnin Abuja. Sai dai wata majiya ta ce EFCC da ta yi magana wata majiya daga EFCC da ta yi magana a ɓoye ta tabbatar da cewa Sadiya Umar Faruk ta ki amsa gayyatar hukumar a ranar Larabar. Wannan ci gaba dai na zuwa ne sa'o'i 24 bayan shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya dakatar da Halima Shehu, coordinator hukumar kula da harkokin zuba jari ta ƙasa, saboda hannu a cikin wannan zamba. Ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta buƙaci gwamnatin tarayya ta aiwatar da dukkanin yarjejeniyoyi da aka ƙulla da ƙungiyoyin ƙwadago a shekarar 2023, musamman ma mafi ƙarancin albashi na ƙasa. Festus Osifo, shugaban TUC ne ya bayyana haka a cikin wani sako na sabuwar shekarar nan ta 2024 da ya sanya hannu tare da Nuhu Toro, babban sakataren kungiyar, a ranar Laraba a birnin Abuja. Osifo ya zargi gwamnatin da gaza aiwatar da muhimman yarjejeniyoyin da aka cimma da ma'aikata, inda ya ce ma'aikata sun dage kan cewa a ranar 2 ga watan Oktobar 2023 kotu ta ba da sanarwar yarjejeniyar. A cewarsa, duk da haka gwamnati ta saba wa yarjejeniyar tasu. TUC dai ta yanke shawarar neman gwamnatin Tinubu a shekarar nan ta 2024 da muke ciki da ta aiwatar da dukkan yarjejeniyoyin da aka kulla tsakanin ma'aikata da gwamnati. Haka kuwa ya hada da biyan 35,000 albashin ma'aikatan gwamnati a duk wata a ma'aikatun ƙananan hukumomi na jihohi da kuma na tarayya. A ranar Laraba, tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce rashin gudanar da mulki yadda ya kamata na gwamnatocin baya ne suka yi tilasta wa 'yan Najeriya tarin basussuka da za su yi wa 'yan ƙasan nan illa. Wata sanarwa da mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Kehinde Akinyemi ya fitar ta nuna cewa dattijan ya yi magana ne a lokacin wata ganawa da masu bayar da lambar yabo ta 2023 na Future African Leaders Foundation, wani shiri na Pastor Chris Oyakhilome. Shugaban ya ce idan aka yi la'akari da yadda ake tafka barna a baya-bayan nan na bashin da ake bin Najeriya, zai yi wuya wata gwamnati ta samu irin wannan abin a nahiyar Afirka. Obasanjo ya bayyana cewa basussukan tarko ne da babu wani mutum ko al'umma da bai isa ya fada ciki ba, domin ya zama albarusan tattalin arziki. Tsohon shugaban ƙasan, wadda ya tabbatar da cewa shugabanci shine matsala ta ɗaya da nahiyar ke fuskanta, ya ce al'ummomi masu zuwa ba su da wani zaɓi illa biyan bashin da ake bin ƙasashen nahiyar Afirka a halin yanzu. Ya yaba wa Pastor Okilome bisa ƙoƙarin da yake yi na ganin shugabanni, yana mai ƙarawa da cewa al'ummar ƙasar nan na buƙatar ƙarin mutane irinsa domin magance matsalar shugabanci da nahiyar Afirka ke fuskanta. Da yake ƙarin haske game da halayen shugaba a lokacin da ake yi masa tambayoyi yake ba da amsa, Obasanjo ya ce ya kamata shugaba ya iya ba da misali mai kyau, jajircewa da kuma wajen yanke shawara, karɓar kurakurai da koyi da su tare da yin mafarki mai inganci. To a labarin ƙetare kuwa, akalla mutane 300 ne suka mutu a harin bama-bamai biyu da aka kai kusa da kabarin hubbaran janar ɗin Iran ɗin nan Qasim Soleimani a ranar addu'o'in cikarsa shekara 4 da rasuwa.
Kafar yada labarai ta IRIB da ke Iran ta ce gwamman mutane sun jikkata lokacin da bom ɗin ya tashi cikin dandazon mutane a masallacin Sahib al-Zaman da ke kudancin birnin Kerman. Kafar yada labaran ta ambato mataimakin gwamnan Kerman na cewa harin na ta'addanci ne, inda wani bidiyo da ya yadu a shafukan sada zumunta ya nuna gawawwakin mutane birjik yashi a ƙasa. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki nauyin kai harin ko kuma dalilin yin hakan. Ana kallon Suleimani a matsayin babban mai faɗa a ji a Iran baya ga jagoran addini Ayatollah Ali Khamenei kafin kisan da Amurka ta yi masa a harin jirgi maras matuƙi a ƙasar Iraki a shekarar 2020. To a fannin wasanni kuwa daga yau Alhamis ne za a ci gaba da wasannin zagaye na uku a gasar cin kofin FA Cup, inda za a buga karawa da yawa, wadda hakan ke nuna za a yi hutu a Premier League a ƙarshen mako mai zuwa. Kawo yanzu dai an buga wasannin mako na 20 a babbar gasar ta molar ta Ingila, inda Liverpool ke jan ragama da maki 45 sai Aston Villa mai maki 42. Manchester City ce ta uku da maki 40 iri ɗaya da na Arsenal ta hudu, inda cikin wasannin FA Cup da za a ci gaba da karawa har da fafatawar hamayya tsakanin Sunderland da Newcastle a Stadium of Light a ranar Asabar. Rabon da ƙungiyoyin biyu su fuskanci juna dai tun a shekarar 2016 a wasan hamayya da ake kira Tienwaya. Tun daga yau Alhamis din ce dai za a fara karawar zagaye na uku tsakanin Crystal Palace da kuma Everton. Akwai karawa tsakanin kungiyar da bata buga league wato Aldershot Town da mai karawa a Champions League West Brom, yayin da Elslide za ta ziyarci Newport County mai buga League 2. Wani wasa da za a yi ranar Lahadi kuma shine tsakanin Liverpool mai FA Cup 8 da za ta je Arsenal mai kofi 14. A kuma ranar ce mai rike da kofin bara Manchester City za ta karbi bakuncin Huddersfield Town. Ranar Litinin kuwa kungiyar da ke buga League 1 Wigan Athletic, wadda ta ci City a wasan ƙarshe a 2013, za ta karbi bakuncin Manchester United. To wannan rahoto na wasanni kuma shi ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, YouTube, Instagram da sauransu, duk at Unity FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir, Haruna Umar shine ya haɗa rahotannin. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, mu kasance lafiya. Labaran duniya, labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity